mulkin farar hula an samu nasarori da yawa waɗanda ba za su iya bayyana ba misali. Duba ga yanayin walwala da ake samu a tsakanin al'umma wanda idan da ga mulkin soja ne hakan ba zai yi. A yanzu a mulkin farar hula kun ka ɗauka a ɓangaren walwala za ka iya zuwa duk inda kake so kuma a sadda kake so in dai ba wani mummunan laifi ba kai abin da ya karya doka ba babu wanda zai dakatar da kai. Gaskiya mun ji daɗi tun da zamanin na Audu Bako shi mana tiga ya mana bagauda kuma ya gyara mu sama da miliyan 10 suna cin abinci a ƙarƙashin mulki kuma na yanzu nan farar hula ga mu nan da rai ga hannun Allah. Mu arewa mun samu kan inda mutum tunani ba. Bacci na gagara mu ana wa mutanen mu sayan bayi. Kuma gwamnatin kasar nan tana kallo ido da ido za a ɗauki mutum a biyan sa tsada nawa ne za a kai a faɗi fansa ba za a sa wani hannu ba. Bacci ya gagare mu, kiwo ya gagare mu, wanda kanmu mun kyale su. Dole mun dawo mun ga 'yan birnin dole. Bayan kuma birnin ba a taimaka mana. Saboda haka kaga mulkin demokradiyya ya yi amma bai samu wani cigaba na bangaren tsaro ba domin a da komai za ka samu za ka aje dukiyarka shagunan ka baka da wani fargaba amma a yanzu komai kana da dukiya hankalinka a tashi especially ma makiyaya dan ina ga ba a yi kwana biyu ba ma ina ga da shigowa garin mu an kora dabbobi daga ciki ma dai har da shanu na guda biyu. Da dai ana nan a zaɓe amma yanzu kowa yana yin abin da yake kowa yana yin idan 10 za ka iya yin abin da kake so a gani alhamdulillah amma mulkin soja mafi yawanci ni na fi son saboda wannan mulkin ban ji daɗin shi ba saboda so da yawa because ni ɗan ƙauye ne ko manomi sosai wannan ba ban yi tare zan zuwa Abuja ne ake rayuwar walwala da sauransu da mutane ke faɗi amma a ƙauye gaskiya mun ba ma jin daɗi saboda a rayu suna kashe mana iyayenmu matanmu iyayenmu abin ya mana a ƙauye shi yasa da dama Amma kuma wasu abubuwan mun rasa ko ba haka bane sakamakon sama wata na farko shugabanninmu ba su yi mana adalci. Na biyu su kuma idan sama ta bayar kasa ba za ta bada shi ne abin da yake damu al'ummar da ke da kuma akwai bane sama ta bayar kasa ba za ta bada me yake faruwa Gaskiya ga 'yan Najeriya duk da an ce mulkin demokuraɗiyya yanci ne kowa yana da yanci amma gaskiya mu ba mu ga haka a sakamakon gaskiya talakan ƙasar nan yana cikin wani hali na farko ya tsinci kansa cikin tsadar rayuwa da yanayi na wahala ba wani taimako ga 'yan siyasar da mutanen suke mulka. Na biyu kuma ba wani ci gaba ga al'ummar da suke mulka. Na uku gashi mun shigo cikin wani situation da muke ciki na wahala. Rayuwa ta yi tsada, talaka yana so ya karatu babu hali ga kayan masarufi ya yi tsada. Sakamakon haka a yanzu cikin halin da muke ciki talakan ƙasar nan ya tsinci kansa ga abin da zai ci ma ya gagare shi. nasarorin babba wani lokacin suna da ɗaya ƙasa yanzu kamar lokacin da ai komai ya yi tsada bai ana sayan shiga can yanzu ana kaiwa 500 da gun da za ka je ni 150 yanzu ya koma 100 wani gun man ka je kawai ce Allah wani rai da wannan abubuwan amma dai muna dogaro ga Allah akan cewa Allah ya mana canji da kyau Allah ya canza mana kasa